tsakanina da mai gidana Ahmad Yandi wallahi shirin shaiɗan ne. Sannan kuma duk abubuwan da na gayi ƙarya na kai wallahi. To mutane ne suka ta min honhu, mutane ne ka ta zuga ni, mutane ka ta zuga ni. Na je na biya mutane, na je na ta furta ma shi mai gidana dattijon arziki, garkuwar talakawa Ahmad Yandi, na je ina ta cece kuce ina soke-soke ne. To duk abin da na gayi wallahi ba gaskiya ba ne. Na yi mutane sun tura ni ne don in ci zarafin shi, sannan na gano na yi kuskure abubuwan da na gayi. Don Allah don Annabi mai girma kwamishina a yi hankuri a gafarce ni, sannan kuma insha Allahu irin wannan ba zai ƙara biyo baya ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Buhari Umar Liba ɗan gwagwarmaya, yaron Ahmad Yandi. Wannan shine karon farko da ka taɓa ziyartar wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Da mu da masu kallon mu za mu so mu san makasudin kana ziyartar wannan gidan TV namu a wannan rana. Abinda an makasudin zuwa na wannan gidan naku mai albarka, to na samu matsala gaskiya da mai gidana Ahmad Yandi, dattijon arziki, garkuwar talakawa. To duk kusan abin da dai ya faru tsakanina da mai gidana Ahmad Yandi wallahi shirin shaiɗan ne. Sannan kuma duk abubuwan da na gayi ƙarya na kai wallahi, wallahi ƙarya na kai. Illa dai shirin shaiɗan ne. Sannan kuma ina ba shi hankuri don Allah don Annabi, matsalar da ta biyo baya tsakanina da shi, ina mai ba shi hankuri, ko Allah an malle shi an ka roƙe shi kuma ya yi yafi. To don Allah don Annabi ina ba shi hankuri. Sannan da irin ɗanɗane da mun kaɗan ya challenging da shi an Usman Baffa, shi ma ina mai ba shi hankuri. Sannan da kuma wani ɗanɗane Abu, shi ma mun ɗan ya challenging, shi ma ina ba shi hankuri da wallahi shirin shaiɗan ne. Don Allah don Annabi su yi hankuri. Sannan shi ma PA ne Abdulqahar Imani, shi ma ina ba shi hankuri, shirin shaiɗan ne. Don Allah don Annabi ya yi hankuri. Sannan kuma insha Allahu ba za ta ƙara faruwa ba. Sannan kuma shi Alhaji Muhsinu mai gidana, Alhaji Muhsinu Baka Shiri, saboda shi ma ya nuna rai ne ya ɓaci, rai ne ya ɓaci irin abin da nan ma mai gida ne. Dun inda ba iri na bane, inda ba iri na bane, ƙani nai, yaro nai, to shi ma Alhaji Muhsinu Baka Shiri na ji daɗin abin da ya yi min, ya azani dama ita ya tuna in ta taso abin da aka buƙata in wuta ta kama a zuba mata ruwa. To mutane ne suka ta min honhu, mutane ne ka ta zuga ni, mutane ka ta zuga ni. Na je na biya mutane, na je na ta furta ma shi mai gidana dattijon arziki, garkuwar talakawa Ahmad Yandi, na je ina ta cece kuce ina soke-soke ne. To duk abin da na gayi wallahi ba gaskiya ba ne. Na yi mutane sun tura ni ne don in ci zarafin shi, sannan na gano na yi kuskure abubuwan da na gayi. Don Allah don Annabi mai girma kwamishina a yi hankuri a gafarce ni, sannan kuma insha Allahu irin wannan ba zai ƙara biyo baya ba.